wa man yudabbiru al-amra wa ke gudanar ya tsara gudanan abubuwa, ayi rashin lafiya a samu lafiya, ayi ruwa ayi rani ayi fari, komai yana akwai da sai tsara wannan ba Allah ba. Jiya nake ganin wani clip na wani malami a Jos, wai yana cewa idan har ba a hukunta malam Lawan Turayun ba, za su mishi addu'a ya mutu a tsaye da shi da ire-irensa. Na ce ai ba a ma ahalus sunna wannan barazana. Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter izala a Jos. Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter izala a Jos. Ai inda kana da irin wannan addu'ar, wallahi da baka bari an yi headquarter izala a Jos ba.